بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة المسلمين الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واتو ياو رانا لتنم شعبكوي قواتن بيو شكرا دوبو بيو إشرم ميلادية أما إنجي معلمان تاريخي يو نيمكي يم بانقوانا غا الأمة نكسر غانا دومي مم كمال وانا زيارة تام تران غاجي كما منزير شورا ريدا داما. Farkon inda muka fara ziyarta shine wurin sarkin musulmi na kasar Ghana gaba daya Chief Imam Dr. Usman Nuhu Sharubutu, kuma alhamdulillahi wannan dattijo Allah ya saka masa da alkhairi ya rungume mu hannu bibiyu ya nuna mana kauna inda kasan shine ya haife mu Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma mun kai ziyara wurare da dama, akwai Sheikh Tawfiq Abdulrahman Kalusi wato yana bangaren ahlus sunna, mun taba yin muqabala da shi a gidan radio America, muka tattauna akan azaban kabari. To shi ma mun kai masa ziyara, mun yi sallah tare da shi, mutumin kirki ne mai son jama'a, kuma mun ga makarantansa, muna addu'a Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya kara ma makarantansa albarka. Sannan kuma akwai yan istiqama, su ma mun kai masu ziyara, akwai shugaban su Sheikh Umar, shi ma mutumin kirki ne, ya mana tarba ta kirki, alhamdulillah Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma mun kai ma wato Dr. Umar Faruk, wato sarkin Zango, shi ma mun kai masa ziyara da na Kumasi. Da dai sarakuna da dama da malamai da dama, domin mu a addinin musulunci yanda Qur'ani ya karantar da mu, kawai dukkan al'umma ƴan uwan juna ne, hatta wanda ba musulmi ba za ka iya kyakkyawan alaka da shi, ku yi kyakkyawan mu'amala. Haka kuma musulmi kowace aqida yake, zaka iya kai mishi ziyara, za kuma ku iya sallah tare da shi, domin Qur'ani ya ce wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid, wato ku yi sallah kowane masallaci kawai daga inda aka gina shi, ta ya koma na Allah kuma ba na mutum ba. Don Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allah ahada. Saboda haka mu a musulunci na Annabi Muhammad zaka iya kaje kowane masallaci kai sallah. Shi yasa dukkan al'umma muka kai masa ziyara da bangaren ahlus sunna, in ma kana bangaren shi'a ko kana bangaren istiqama, mu fatan mu dai dukkan al'umman musulmai mu cimre mu zama abu daya. Muna son mai izala ya aje, mai dariqa ya aje, mai ahlus sunna ya aje, mai istiqama ya aje, mai shi'a ya aje, mu tsaya kan addinin mu na musulunci, mu zama ƴan uwan juna, mu gudanar da addini yadda Allah ya ce. Domin Annabi ya ce innama umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati allati haramaha wa lahu kullu shay'in. To sai Annabin da kansa ya faɗa a Qur'ani, ya ce wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atiya alqur'an. An umarce ni ne in kasance daga cikin musulmai kuma in karanta alqur'ani. Don haka alhamdulillahi mutanen Ghana ba abinda zamu iya ce muku sai dai Allah ya saka da alkhairi. Ga kuma shi babban mai masaukinmu shine Alhaji Ali Yusuf, ga kuma Alhaji Ali Yusuf namu kuma da bai shi ma na Najeriya. Sannan kuma ga Alramma Malam Salihu, ga kuma Malam Abdulrashid shi ma daga birnin Kano. Sannan ga sauran yan uwa da muke tare da su gaba ɗaya, wanda muke taran gaji na gudanar da wannan ziyara. Da haka muna muku bankama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum.